Allah yace mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam Allah yace su ma sun karyata manzannin Allah bisa ka'idar da muke ta karanta waɗannan kissoshi akai cewa karyata manzo ɗaya daga cikin manzannin Allah hukuncin sa daidai ne da karyata manzannin Allah duka Allah yace kadzaba ashabul aikatil mursalin mutanen Annabi Shu'aibu sune ashabul aika sune ashabu Madyana Allah yace kadzaba ashabul aikatil mursalin mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam mutanen Madyana Allah yace sun karyata manzannin Allah it kala lahum shu'aibun ala tattaqun Allah yace lokacin da dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam yace musu yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba yanzu ba za ku bi dokokin Allah ba inni lakum rasulun amin Annabi Shu'aibu yace musu ni manzo ne na Allah zuwa gare ku kuma amintaccen manzo ma'ana ba zan ha'ince ku akan abinda Allah ya aiko ni da shi ba ma'ana abinda Allah ya aiko ni da shi shine abinda zan isar muku ba zan muku wa'azi domin na huce haushi akan ku ba ba zan muku wa'azi domin ni kuma na biya bukata ta akan wa'azin ba inni lakum rasulun amin yace ni manzon Allah ne mai aminci zuwa gare ku fattaqullaha wa atiun yace ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a wama as'alukum alayhi min ajrin yace kuma ba zan tambaye ku wani lada wani sakamako akan abinda nake kiran ku zuwa ga Allah akai ba in ajri illa ala rabbil alamin sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai wanda ya sani in yi muku wa'azi ɗan uwa muna fahimta kun ga yadda dukkan manzanni suke zuwa su fara da awa din nan kusan hatta kalmomin da suke fara amfani da su kalmomi ne guda daya jama'a mun fahimta wannan yasa duk wanda ya karyata wancan manzon to hukuncin sa daidai ne da ya karyata wannan domin hatta sakon da ake basu su zo da shi zuwa ga al'ummomin su sako ne guda daya Annabi Shu'aibu yace musu ala tattaqun ba za ku ji tsoron Allah ba ba za ku kiyaye dokokin Allah ba inni lakum rasulun amin ni manzo ne amintacce zuwa gare ku fattaqullaha wa atiun ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a nayi muku jagoranci zuwa ga rahamar Allah wama as'alukum alayhi min ajrin kuma ba zan tambaye ku wani lada akan abinda nake kiran ku zuwa ga Allah akai ba in ajriya illa ala rabbil alamin sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai awful kayla wala takunu min almuksirin yace ku cika mudu duk lokacin da za ku yi mu'amala da mutane na saye da na sayarwa saye da sayarwa wata mu'amala da ta shafi awu ko aunarwa Annabi Shu'aib yace musu awful kayla ku cika mudu wala takunu min almuksirin kar ku zam daga cikin masu tauye mudu wa mutane wazinu bil qistasil mustaqim sannan ku yi au da skeli madaidaici na adalci al qistas huwa al mizan wazinu bil qistasil mustaqim yace kuma in za ku dora wa mutane kayan su a skeli ku dora musu akan skeli madaidaici wanda babu cuta babu cutarwa a cikin sa jama'a muna fahimta wala tabakasun nasu ashiya'ahum kar ku tauye wa mutane kayayyakin su ma'ana kar ku cuci mutane a wajen saye da sayarwa wala ta'sau fil ardi mufsidin kar kuma ku zam kuna yada mugunyan barna a bayan kasa bayan kun zam mabarnata yace ku yi kokari ku kiyaye domin mutum bai iya yada barna a bayan kasa har sai in ya zam shi din mabarnaci ne yace to wala ta'sau fil ardi mufsidin kar ku zam kuna yada barna a bayan kasa bayan ku kun zam mabarnata domin wannan mummunan aiki da za ku yi zai iya haifar muku da bushewar zuciya yadda za ku zama wakilan shedan akan batar da bayin Allah ɗan uwa mun fahimta wannan bayan shirka da Allah ita ce babbar matsalar mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam idan ka kalli kissoshin zaka ga dukkan su laifuffukan ne suka bambanta amma dai abu guda ɗaya da suka daidaita shine Allah ya hana wani abu ne suka ki su bari ko kuma Allah ya yi umurni ne da wani abu suka ki su aikata abinda Allah ya umurce su wannan shine ya jawo dukkan hukuncen da Allah ya hukunta akan su Allah ya sa mu dace mutanen Annabi Shu'aibu waɗansu irin mutane ne bayan shirka da Allah mafi munin mugun ɗabi'arsu shine duk yadda za su yi mu'amala da mutum wajen saye da sayarwa to sai sun cuce shi sai an yi magudi sai an tauye mudu sai an tauye skeli
sai an rage lokaci akan lokacin da aka yi ka'ida duk abin da ya shafi mu'amalar su da bayin Allah to sai an samu wata tawaya a cikin wannan mu'amalar din Allah sai ya tada annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam yace mishi ka je ka ce wa mutanenka su daina abinda suke dora kaya akan skeli ku dora akan skeli na adalci wala tunkisul mikyal wal mizan kar ku yadda ku tauye mudu kar ku yadda ku tauye skeli inni arakum bikairin annabi Shu'aib yace domin na kula ai dukan ku mawadata ne Allah ya wadata ku yaya za ai a ce ku din nan kuna da wadata kuma a ce duk talakan da za ku yi mu'amala da shi sai kun cuce shi Allahu akbar domin dabi'ar mutanen annabi Shu'aib kusan irin dabi'ar galibin shugabannin Najeriya ne idan kaga mota mai kyau a gari nasu ne idan kaga gida mai kyau a gari nasu ne idan kaga trailer da filaye manya-manya nasu ne amma kuma su ne barayin garin annabi Shu'aib ya ce musu wala tunkisul mikyala wal mizan kar ku tauye mudu kar ku tauye skeli sai ya ce musu inni arakum bikair na kula dukkan kuma wadata ne yaya kuma za a yi a ce bayan wadatar da Allah ya muku sannan kuma ku dawo kuna cutan talakawan ku jama'a muna ji wani albashin sa ya haura naira 70,000 amma a haka bai bar cutan masinjan sa ba akwai ko babu akwai wannan abinda ke kawo shi rashin albarkar rayuwa wa inni akafu alaikum azaba yawmin muhit annabi Shu'aib ya ce musu ina jiye muku tsoron azabar wata ini da za ta zo ta kewaye ku ta dabaibaye ku da masifu wadda ba ku san iya karshen shi ba wa ya kauni annabi Shu'aib ya ce ya mutane na auful mikyala wal mizana bil qisti ku cika mudu ku cika sikeli da adalci in za ku yi mu'amala da mutane ku yi mu'amala tsakanin ku da Allah jama'a muna ji wala tabaka sunnasu ashiya'ahum kar ku yadda ku tauye wa mutane dukiyarsu kar su zo mu'amala da ku ku cuce su akan kayayyakin su wala ta'asaw fil ardi mufsidin kar ku zam mabarnata a bayan kasa baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin abinda Allah ya wanzar muku na halal abinda Allah ya baku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku annabi Shu'aib yace inda kun kasance masu imani ka zauna da abinda Allah ya baka na halal ɗinka yafi alkhairi akan ka jema abinda Allah ya haramta maka koda ninkin ba ninkin abinda Allah ya halatta maka ne ɗan uwa muna jin wa'azin annabi Shu'aib baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin abinda Allah ya wanzar muku na halal da Allah ya baku shine mafi alkhairi gare ku inda ku mu'mine ne wama ana alaikum bihafiz annabi Shu'aib yace amma ni bazan zan mai gadi akan ku ba na bi ku kasuwannin ku na ga wa'azin da na muku lalle kun yi aiki da shi yace wama ana alaikum bihafiz ni bazan zama mai gadi akan ku ba bazan bi ku ofisoshin ku ba bazan bi ku shagunan ku na ga lalle abinda na muku wa'azi da shi sai kun yi aiki da shi ba idan kun ji don kanku idan ba ku ji ba kun yi wa kanku jama'a kun ji abinda annabi Shu'aib ya ga musu qalu ya Shu'aib qalu ya Shu'aib asalatu fatamuka an natruka ma ya'budu aba'una aw an nat'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid qalu ya Shu'aib sai suka ce mishi ya Shu'aib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una ai adinuka ya'muruka an natruka ma ya'budu aba'una suka ce Shu'aib yanzu wannan addinin da kazo da shi din waɗannan salloli da muka ga kana yi sune suke umurtanka ka gaya mana mu bar abinda muke mu bar abinda iyayenmu suke bauta ba mu bar bautan abinda iyayenmu muka samu suna bautawa aw annab ala fi amwalina ma nasha kuma waɗannan sallolin kan addinin kan shi yake umurtanka ka gaya mana dukiyarmu mu bar abinda muke son yi da ita dukiyarmu ma za a mana doka akanta kun ji abinda su gaya mishi innaka la antal halimur rashid suka ce lalle Shu'aib kai mutum ne mai tsananin hakuri shiryayye mun gode wa Allah ma da baka fara dukan mu ba eh
asalatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu abauna, yanzu waɗannan salloli da kake yi sune suke umurtanka ka hana mu yin mu bauta ma abinda iyayenmu suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma mu bar aikata abinda muke so da dukiyarmu? Suka ce mishi innaka la antal halimur rashid, lalle kai mutun ne mai tsananin hakuri shiryayye, da baka fara bin kasuwa kasuwa da bulala kana hana abin ba, lalle kai kokari Shu'aibu. قال يا قومي قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا فما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. قال يا قومي يا قوم تانينا ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, to me za ku ce idan kuma na kasance akan hujjoji daga ubangiji na, wannan abin da nazo da shi kuke fada da shi kuke cewa ba da ku bi ba, to ku bada labari akan kanku da kanku. Idan kuma hujjoji ne na Allah, Allah ne ya aiko ni in zo in karantar da ku wannan karatu, sannan kuka yi fada da shi, to me makoman ku a ranar alkiyama? Wa razaqani minhu rizqan hasanan, sannan Allah ya azurta ni daga gunsa arziki mai yawa mai albarka. Domin annabi Shu'aibu yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi hatta a cikin annabawan Allah. Wa razaqani minhu rizqan hasanan, yace Allah ya wadata ni da arziki mai yawa mai albarka. Kuɗi yace ina da ku, ka san wannan ita ce sunnar Allah. Idan Allah zai yi aike a cikin wata al'umma, to yakan dubi menene al'umman suka yi fice da shi a rayuwa, to sai ya ba ma annabin ko manzo ficen da ta fita su a kan wannan fagen su kafin a tura shi wa'azi zuwa garinsu. Kun gane maganan ko? Ai tun da ka ji ana maganan saye da sayarwa, ka san ai ƴan kasuwa ne, harka ce ta kuɗi. To annabi Shu'aibu kuma a harkan arziki shi ma don ne, ɗan kasuwa ne kuma annabi ne kuma mai kuɗi ne, ga kuma wa'azi. Ka kalli Larabawa, ba abinda Larabawa suka yi fice a kai kamar fasaha a wajen zance. Allah sai ya aika musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani da sunna, wallahi sai da manzon Allah ya rufe bakin su, sai da ta kai ma annabi in ya faɗi magana sai sun ce manzon Allah me kake nufi, yace abu kaza ne kuma larabci ne. Lokacin annabi Musa alaihi salatu wasalam tsafi ne yake ci a duniya, sai Allah ya ba ma annabi Musa mu'jiza, sai da ya je ya ga bayan bokaye da wannan mu'jizar. ƴan uwa kun gane? A lokacin annabi Isa alaihi salatu wasalam harkar likitanci ne yake ci a duniya. Idan mutum ya kwanta jinya, likitoci suka gagara gano kansa, an kai shi specialist abun ya gagara, an kai shi teaching hospital abun ya gagara, consultant sun zo sun yi sun gagara, sai annabi Isa sai ya zo sai ya tada shi ya kama tafiyarsa. Ana kuka wayyo Allah alhaji ya mutu, alhaji ya mutu. Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya ce kai ku nuna min ina alhajin, sai ya ce ga nan alhaji a kwance ya cika, sai ya je ya tada alhaji sai ya ce to ku shiru kowa ya wuce tafi abunsa. Kun fahimta? Wannan shine tsarin da Allah ya dora da'awar musulunci a kai. Duk wani garin da za a tura annabi ko manzo, to Allah sai ya kalli su mutanen alƙaryar menene suka yi fice a kai, to sai ya ba wa manzon ko annabin fice da tafi ficensu tukunna, sai ya tura su. Saboda haka yau akwai bukatar kai ustaz a Najeriya ka yi karatun alqur'ani da kyau, ka yi karatun hadisi da kyau, ka iya turanci da kyau, ka yi kuɗi mai yawa don zuwa Abuja da'awa. Yana da kyau. Mun fahimta ko? Wa razaqani minhu rizqan hasanan, yace Allah ya azurta ni da arziki mai yawa mai albarka. Wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu, yace kuma manufata ba ina nufin na saba muku akan abinda nake umurtan ku bane, inji annabi Shu'aibu, ba wai ina nufin na hana ku abinda kuke yi a harkar kasuwancin ku sannan ni kuma na je na aikata ba, yace ba haka nake nufi ba. Allah ya ji kan Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani. Albani yace akastu ala nafsi, Albani yace na dauki alƙawari makaina tsakanina da Allah da ya halicce ni. Allah ukalifa bi fi'li qawli, Albani yace nayi alƙawari ma Allah, aiki na ba zai saba ma abinda nake faɗa ba, nayi wa'azi na tashi na karanta in tashi na je nayi wani abu sunkuyan abinda nake faɗa,
Albani yace na dauki alƙawari ma Allah ba zan yi haka ba. Wastafattu zalika min nabiyillahi Shu'aib alaihi salatu wasalam, yace ni ma na kwaikwayo wannan salon ne daga Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam. Da yake cewa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu, ba manufata in saba muku akan abin da nake hananku ba, naje ina aikata abin da nake hana ku. Yana daga daya daga cikin abunda Allah ke daukakan darajar mai da'awa akai shine ya kiyaye kar ya je yana aikata abunda yake hanawa, shi kuma ya je yana aikatawa. Wannan abu yasa Allah ya tsine wa banu Isra'ila albarka. Daka tashi a masallaci kai wa'azi, ka jawo ayoyi a taimaka fi sabilillahi, to kai ma ka taimaka fi sabilillahi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Afala ta'qilun. Allah yace ku tashi ku yi ta jawo ayoyi da hadisai, kuna umurtan mutane da alkhairi, Allah yace ku kuma kuna mance kanku alkhairi. Allah yace yanzu ba za ku zama masu hankali ba, to duk wanda ke haka ba mai hankali bane. Wama uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu, Annabi Shu'aib yace ba abinda nake so ba shine in saba muku kan abinda nake hana ku, na hana ku abin ni kuma in je in aikata. In uridu illa al-islaha mastata'tu, abinda nake bukata na kawo gyara gurgudun abinda na samu iko. Wama tawfiqi illa billah, Annabi Shu'aib yace amma dacewa ta abinda nake fada ya tabbata a ƙasa, yace wannan dacewa ce daga wajen Allah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Wa ilaihi unib, yace kuma ga Allah nake mai da al'amari na. Wa ya kauni, yace ya ku mutane na. Ya kauni la yadri man naqu shibaqi ay yusibakum mithla asaba qauman nuhin aw qauman hudin aw qauman salih wa ma qawlutin minkum biba'in. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ويا قوم يتي ياكو متانينا لا يجري منكم شكاكي كر حوشينا دا كوكي جي يأوكيكو دو أبين دا نفتاكو دينغ ساب أمين كاسم واني وي بزي بي أبين دا كتي فتابا سبو دينا جن حوشين كني تو النبي شايد سيدة يمسو نسيها أكن حكا الله يسامو داج. Wa ya kauni, yace ya ku mutane na, la yajri mannakum shikaqi, kar saba mini da kuke yi, haushina da kuke ji, ya dauke ku duk abinda na fada ku ce ba za ku yi aiki da shi ba. Ay yusibakum misla ma asaba qauma nuhin, har abinda ya samu mutanen Annabi Nuhu kuma ya same ku. Duk abinda na fada ku ce ba za ku yi aiki da shi ba. Duk abinda na fada ku ce ba za ku bi ba. Yace to kar ku ci gaba da yin haka. An yusibakum misla ma asaba qauma nuhin, har yazo ya same ku irin abinda ya samu mutanen Annabi Nuhu au qauma hudin, ko abinda ya samu mutanen Annabi Hudu au qauma Salih, ko abinda ya samu mutanen Annabi Salih. Jama'a, ai duk abinda ya same su mun karanta ko? Yace to ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kar ku doge akan barna, kar ku doge akan mummunan aiki, har abinda ya samu al'ummomin da suka shude kuma ya same ku. Wala yajrimannakum shiqaqi, kar jin haushina ya dauke ku, ba ku so na, na fadi abinda ba ku so ya mamaye muku zuciya. An yusibakum misla ma asaba qauma nuhin, har abinda ya samu mutanen Annabi Nuhu yazo ya same ku. Aw qauma hudin, ko abinda ya samu mutanen Annabi Hudu yazo ya same ku. Aw qauma Salih, ko abinda ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku. Yace wa ma qaumu lutin minkum biba'id, ai mutanen Annabi Lut ba nisa suke da shi daga ku ba lokacin da aka halakar da su. Ai gashi an halakar da su, ai ba nisa suke da shi, alƙaryar su ba ta yi nisa da alƙaryar ku ba. Don me yasa ba za ku je ku kewaya ku ga irin abin da Allah ya hukunta akan su ba? Wa ya kauni, yace ya ku mutane na, wa istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafaran ubangijinku sannan ku tuba ma Allah. Inna rabbi wadudur rahim, inna rabbi rahimun wadud, ko lalle ubangijina mai tsananin kaunar mutumin da ya tuba ne, kuma mai jinkan wanda ya tuba zuwa ga Allah ne. Kun ji wa'azin Annabi Shu'aib? Yanzu a cikin waɗannan kalmomi akwai wata kalma ta bakar magana? Babu ba. Allah ya samu dace.
wala tabkasu an-nasa ashya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayan su, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku zam kuna yada mugunyan barna a bayan kasa. Wattaqullah wattaqullazi khalaqakum wal jibillatal awwalin, ku ji tsoron wanda ya halicce ku da generation na farko da suka zo kafin ku. Ku ji tsoron wanda ya halicce ku da kuma al'ummomin da suka shude kafin ku. To sai suka ce mishi ma'ayu inna arriwayanta minal mutafi wa ma anta illa basharun mithluna wa inna dhunnaka laminal kadhibin fa asqit alayna kisfan minas samai in kunta minas salihin. Qala rabbi a'lamu bima ta'malun. Mutanen Annabi Shu'aibu alayhi salatu wa salam sai suka ce mishi innama anta minal musahharin, hakika kana daga cikin waɗanda aka sihirce tunanin su. Waɗannan maganganu da kake yi ba lafiya kadau ba, ka san wani yana ganin kamar Allah ba zai wadata shi ba in bai nemi haramun ba, haka ne ko? Wallahi tallahi haka ne. Allahu akbar. Wani yana ganin idan bai hada da ta hanyar haramun ba, yana ganin kamar Allah ba zai wadata shi ba. Ai Larabawa sun samu wannan matsalar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kira su zuwa ga Allah, duk wani abun da suka kalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, sai da annabi ya gamsar da su shi manzon Allah ne. Sun ce rana ta fashe ta fado, rana ta fashe ta fado, duk abin da suka nema sai da manzon Allah ya tabbatar musu shi manzon Allah ne. Sai da annabi ya tambaye su akan kansa da kansa, suka ba da shaida na alkhairi. Eh wallahi, ka san babu ni'ima da Allah zai maka mafi girma ƴan uwa bayan imani da Allah, bayan baiwar hankali da Allah zai ma mutum, kamar Allah ya maka baiwan karban gaskiya. A ce kai in ka ji gaskiya za ka bi, wallahi ba karamar ni'ima ba ce. Sau da yawa Allahu akbar, ka san wani siyasa yana yi ne don kana kore shi aiki, abin ya san ba gaskiya ba ne ba. Wani yana cewa mun bi ne ba don ya dace ba, sai don yana tunanin shagonsa ne. Shagon nan kuma Allah ne ya baka. Wataƙil kana da shago tun kan shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, wataƙil kana da shago tun kan gwamna ya zama gwamna, haka ne ko ba haka bane? Wa kalu suka ce innattabi'il huda ma'aka, idan har muka bi wannan shiriyar tare da kai, nutakattaf min ardina, za a ciccisge mu a cikin ƙasar mu, za a raba mu da ayyukan mu, za a raba mu da ofisoshin mu, za a raba mu da hanyar abincin mu, za a kwace gonakin mu. Kun ji abinda suka faɗa wa annabi? Allah sai ya ce ba awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce ba awalam numakkin lahum haraman amina. Allah ya ce ba mu makkana musu, ba mu ba su dama, ba mu ba su gindin zama a cikin harami abintacce ba. Allah ya ce inda muka ajiye ku a garinku, ai ba a taɓa yaƙanku ba, ba ga ku a cikin harami ba, ga alƙaryun da suke kewaye da garin Makka, kowace alƙarya ana kawo mata farmaki a karkashe mutane. Allah ya ce to kuna shirka da Allah, na tsare muku jininku. Jama'a kuna ji? Awalam numakkin lahum haraman aminan, ban ajiye ku a cikin harami amintacce ba, gashi ba shirka da Allah kuke, ba bauta ma Allah kuke yi ba, shirka da Allah kuke yi, amma na tsare jininku. Yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, sannan ana jawo muku abinci daga ko ina zuwa garinku,
Allah yake arziki daga wajenmu. Allah yake duba kulura ba kasarku ba a ruwa, ba ku noma shinkafa, ba ku noma masara, ba ku noma dawa, ba ku iya noma abincin da kuke ci. Ruwan da ake muku bai wuce sau ɗaya ko sau biyu ba a shekara. Allah yake haka muke jawo abinci daga kasashen duniya da ake ruwa. Abincin da suke ci a kasashen su bai fi abincin ku ba. Kuna ji? Allah yake kuna kafirci, ba kuna bin Allah ba, na tsare muku jininku. Ba ruwa kuke da shi da kuke noman abin da za ku ci ba, amma sai dai mutum ya zo garinku ya ci abin da aka noma a garinsu, kuma a garinku ya fi a garinsu araha. Jama'a kun gani? Wai abin da Allah yake cewa, wai kana ɗan iska ma Allah ya baka jari, balle ka zan kuma mutumin kirki? Kana shan wiwi, Allah ya baka jari? Allah ya ce bare kuma za ka yi sunna? Kana neman mata, Allah ya baka jari, balle kuma yau za ka yi tauhidi? Yace kuna shirka da Allah, na tsare muku jininku, na baku abin da za ku ci, balle kuma yau a ce za ku dawo ku yi tauhidi? Wai kuma kuna tunanin in za ku yi tauhidi kuma baran baku abinci ban ji Allah? A sai dai in kana tunanin abincin da ma mai gidanku ne yake bayarwa, to nan kan in ba a yi sabon Allah ba sai ya hana. Amma in Allah ke bayarwa, to ba ku bi Allah ba ma ya baku abinci? Bare kuma kun bi Allah? Jama'a mun fahimta? Shaytan ne yake razana mutane. Wallahi babu hanyar zaman lafiya kamar kai addini. Babu hanyar da Allah zai natsar da kai, hankalinka ya kwanta kamar kai mishi biyayya. Allah ya sa mu dace. Suka ce fa askidi alaina kisaban minas sama, to ka ballo mana wani yankin sama ya fado akan mu in kunta minas sadiqin, idan abin da kake faɗa gaskiya ne. Qala rabbi a'lamu bima ta'malun, yace ubangiji na shine mafi sanin abin da kuke aikatawa. Aikin da kuke yi ya dace a saukar muku da azaba, yace sha'ani ne na Allah. Bai dace a saukar muku da azaba ba, sha'ani ne na Allah. Yaushe za a saukar muku da azaba? Yace rabbi a'lamu bima ta'malun, ubangiji na shine mafi sani game da abin da kuke aikatawa. Fa kazzabuhu, Allah yake suka ƙaryata annabi Shu'aibu. Fa akadhakum azabu yawmi zulla, sai azabar wata ini ta gajimare, Allah yake sai ta halakar da su. Abdullahi dan Abbas yace lokacin da da'awa ta zo ƙarshe, suka yi fito na fito da annabi Shu'aibu, to Allah sai yasa aka bude wata kofa daga cikin kofofin jahannama tiririn ya dinga shigowa cikin alƙarya. Sai da aka yi kwana bakwai, wannan tiririn na fita a hankali yana yaduwa a cikin garin. Kafin kwana bakwai dinnan su kare, sai da aka wayi gari duk cikin Madina, ba mutumin da ya isa ya tafiya da riga a jikinsa saboda zafi. Ana cikin wannan kunci, ana cikin wannan tsanani, Allah sai ya turo wani gajimare, wani hadiri, sai ya zo ya tsaya a bayan garin. Wani da ya kalli hadirin ya yi duhu, sai ya je ƙarƙashin hadirin, ƙarƙashin inuwan gajimaren, sai ya shiga, sai ya ji sanyi, sai ya kwala ma wani kira ya shigo sanyi. Kafin ka ce ƙyaftawan ido, duka sun zo sun taru a garin. Allah kenan. Kai da kake kanka da kanka. Sai da suka taru a ƙasan wannan gajimaren, Allah sai ya narkar da shi, sai ya zama wuta, sai ya zubo a kansu kamar ruwan dalma. Shine fa akadhakum azabu yawmi zulla, sai azaban wani irin ini na girgije, Allah yake sai ya halakar da su. Malam Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa idan ka kalli yadda Allah ya halakar da mutanen annabi Shu'aibu a Qur'ani, yace sai ka samu iskali. Shankiti yace amma babu iskali, domin anan a cikin suratul shu'ara Allah yace fa akadhakum azabu yawmi zulla, azaban wani irin ini na gajimare ne ya halakar da su. Amma a cikin suratul araf yace fa akadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. A suratul araf Allah yace fa akadhathumur rajfatu, ar-rajfatu shine girgizan kasa. Allah yace sai girgizan kasa sai ya halakar da su. A cikin surat Hud kuma Allah sai ya ce wa akadhatil ladhina zalamu sayhatu
نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. سورة هود الله يتي وأخذت الذين ظلموا الصيحة الصيحة إتتيس آوى أنا مقول شنكيدي يتي الله يتي جرجزن كذا. سورة هود يتيس آوى سورة الشعراء يتي هدير متى الإمام ابن كثير يتي دوكا أكم أكا هدى أكا مسو ألوكا تيريا دا هدير متى ينزو لوكا تند زيزو دوكا الكريان سيتت أو تجرجزا kamar girgizan kasa lokacin da wannan bomb dake cikin wutan ya fashe sai tsawon ta hada da su da wannan wutan kaga an ninka musu amma dai ɗan uwa kun dai ji abin da waɗannan mutane suka yi kun ji kuma abin da Annabi Shu'aibu ya gaya musu yana daga cikin mummunar ɗabi'a a ce in za ka yi mu'amala da mutane ka yi magudi a wajen mu'amalar kasuwanci wannan mummunan ɗabi'a masu awu suna yi wannan mummunan ɗabi'an teloli suna yi rage yadin mutane babu haƙƙi ai zalunci ne masu yadi suna yi a kawo dan wani waje a sayar maka da shi a matsayin dan wani waje a kawo takalmi dan gida a ce maka dan waje a kawo zani dan wani gu a ce maka dan wani gu duk wani abun da ya shafi magudi da za a cuci wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yayi haka bai tare da mu man gashana falaita minna annabi yace duk wanda yayi magudi ya cuci wani ya ha'inci wani daga cikin al'ummar musulmai annabi yace baya daga cikin tawagata a ranar alkiyama Allah yace innahu kana azaba yawmin azim lalle azaba ne ta wani ini mai girma inna fi zalika la aya Allah yace a cikin wannan kissa da muka karanta akwai abin wa'azi inji Allah akwai ko babu wama kana aktharuhum mu'minin Allah yace amma mafiya yawan mutane ba su imani da Allah wa inna rabbaka lahu al-azizur rahim lalle ubangijinka shine mabuwayi mai jinkai Allah ya sa mu dace to sai mu kwana anan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora sai dai karin bayani saboda takaituwan kasusuwa da muke da su wanda muke ba mu gidan radio in dai an yi ruwa in ba mai tsanani bane za mu zo mu rufe kofofi mu yi karatu mun fahimta ko je ba mu yi ba saboda kar waɗansu su dauka ba da a yi ba ya zan kuma ba su samu karatun ba to amma dai yanzu ruwa gaskiya in ba sosai sosai bane za mu yi darasi Allah ya sa mu dace Allah ya albarkace mu amin amin akwai magana da yawa a bisa da lalai Allah ba zai kunce ba amin akwai tambayoyi a wannan kuke cewa bai tana azumi tana jinin al'ada sai ya dauke mata bayan azhar ya zaɗi idan tana jinin al'ada sai jinin al'adar ta dauke mata bayan azhar a ranan da babu azumi ta tare da ita waɗansu malamai suna ba ta shawaran cewa ta kame bakinta kar ta zama tana cin abinci amma dai babu dalili mun gane ko idan mace tana jinin al'ada babu azumi a kanta saboda haka lokacin da take bukatar abinci kawai ta ci abincinta amma dai azumi babu azumi ko da kuwa ya dauke mata dab da bayan sallar asuba ne in dai kawai a cikin wannan inin da aka yi azumin ta samu matsala na al'ada babu azumi a kanta sai washe gari ta ci gaba da azumi Allah ya sa mu dace na'am wannan yana tambaya ne don a masa bayani akan hukuncin sallah a tudu wai hukuncin sallah a tudu ba kai ta yin ganka ba ba komai kai sallan ka a tudu inda ka iya wannan yana tambaya ne akan kara da kiran sallah wai idan muna da bin mai kiran sallah ne zo la ilaha illallah ko kira Muhammadu Rasulullah a dama wai fashi la ilaha shi ma mikin sallah la ilaha illallah ka ce ko kuma an ce ka faɗi abin da ya faɗa to me kaji haka ne ko ba ka ba shi ma ce yake la ilaha illallah iya abin da annabi ya koya miki kenan kuma ka ce ka bi abin da ya faɗa kai ma ka ce la ilaha illallah sai shi ne fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk